jinji na sani cewa na dade da mutuwa amma gangar jiki ne ni kadai a tsaye. After the success of Maya, Sadiq movie to bounce back with another hit. Who are you? Wala iya yanka. Sun mutun kafin sun kai na. Ban ji shirin ba kamar da nake buƙatar mu akan Salima. Fatima, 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 Fatima. Na faɗa maka karabu da ni, karabu da ni fa. Ban zawawa talaka. Sai da ni kwana 11. Ina son na haɗa naira 4000 amma a ga gaga. Allah wallahi sai na nuna maka kowa ce ce Salima a garin nan. Daga yau zan fara sana'a ta dalilinki. Kowace igiya ce ba tare da na ji kunya ko ganda ba. Haidar, I love you. Kai wawa sakare. Sai in kashe ka. Ga yadda zaka sake ganin fuskar kafiyar ka Salima. Ruwa biyu. Dan ka kashe. Na tabbatar cewa da soyayyar Salima zan mutu. Ni kuma za ka rayu da tsar bakin ciki a wurin ka saboda ke da ciki ka. Ruwa biyu. Kowane irin aiki ma zan iya ko goge goge haka da share share ko ni babban buri na na samu kuɗi na hori talakan wannan zaɓen duk irin abin da nake masa wallahi sai ya zage ka. Ni ne na musu waya na ce su zo gurin nan idan na rasa ka rayuwata ta rushe kuma ba zan taɓa yafe maka ba saboda ƙofar da ka bayar saboda makiyasi mana rayuwa. Ka canza hanya ko ga ya sa biyu ka kashe ka ƙwace dukiyar ka. What?